lafiya ta jihar Kano ta jaddada ƙudurinta na samar da ingantaccen lafiya ga al'ummar jihar baki ɗaya. Jawabin hakan na zuwa ne a yayin taron manema labarai da ma'aikatar ta shirya domin wayar da kan al'umma kan sanin muhimmancin kiwon lafiya a yayin bikin haɗin gwiwa na ranar gani ta duniya, ranar kiwon lafiyar kwakwalwa ta duniya da kuma makon cutar tarin fuka na ƙasa. Ido ba ƙaramin muhimmanci ne da shi a cikin ɗan adam. Waya riga ya sani duk wanda zai ba na cewa ya mutu wasu kuma cututtukan da muke da su a nan jihar Kano da sanan da aka su da turanci zan yi fasara da yana da ido da hakiya al'umma domin fito a nemi magani ko ya aka wani abu da ya samu ido. Abu na biyu shine lafiyar kwakwalwa wanda shi ma da yawa da cikin mutane suna fama da rashin lafiyar kwakwalwa da yawa ko ba su ma san cewa suna fama da rashin lafiyar ba. Sai dai kawai wani kai magana da tura maka ashar ruwa ya mangare ka ko kuma tafiya su bai kula ka ba. Wannan shi lafiyar kwakwalwa ce. Magana shi ne cutar tarin fuka wanda shi ma a jihar Kano ana fama da shi. Kano ita ce take kan gaba wajen tantancewa da treatment na yara masu cutar tuberculosis a Najeriya. Wannan an ba wa jihar Kano lambar yabo. Kwamishinan ya kuma bayyana cewa tun da aka kafa gwamnatin mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf, gwamnatin ta tsaya tsayin daka wajen ganin an samar da ayyukan kiwon lafiya kyauta domin samun sauki da kuma daidaito a faɗin jihar. A cewa ma'aikata na ci gaba da kokarin inganta harkokin kiwon lafiya, inda ya buƙaci al'ummar jihar da su kiyaye ɗabi'un tsafta tare da gaggauta kai rahoton duk wani cutar da ake zargi ga cibiyar lafiya mafi kusa. Ya kuma ja kunnen ma'aikatan lafiya waɗanda ba sa karɓar haɗura har sai an kawo jami'an tsaro da cewa wannan ba ka'ida ba ne ba. Maza su ci ciran wannan. Abinda kawai doka ta ce shine jami'an lafiya su sanar da jami'an tsaro kafin ya bar asibiti. Jami'an tsaro za su zo su fara bincike idan suna da zargi cewa wannan mutum din ko dan fashi ne ko dan waye shi. Abin farko da suke na ga sukan samu amfa su ɗaure kafarsa a ɗaure tashin gadon sai ya ci gaba su suna bincike kuna magani ya ka sani kuma har gobe ba na jin a kan yawon doka wannan shine tsari